mun ba wani rabin da aka ba amma fa ko ina ga ma fa ko wallahi duk wanda bai yi shi ba in ba ya mutu ba Allah ya tsima wannan rabin da yake jira a gida ne ba in kira wayarsa. Hello wannan rabin da kake yi ne tun da ina jiran ka nan zuwa assalamu alaikum barki ya alama alhamdulillah wallahi ina ta tunanin yayin siyasa nan zai kasance da mu ya kamata mu je mu tattauna wajen yaran nan mu je harkar yaran ko ka kuma su ma su mu abin nan fadin kai akai saboda gurin aka je gurin taron da gurin zaben nan kuma na a ce kawai in mu gaba nasara al'amarin mu ko a tawo kowa ma ya watsi kuma ba ka ne dole ma da kai mu je ko zaman na shirya yaran nan da su Allah ya ga lamarin siyasar da muka tattauna ka gani ga wallahi wani rabin mutum bai ka ba umma sai na kashe dan kwakwatin nan abba dan kwata aka je gurin wannan abin da suna gurin akwatin zaben nan tamu idan mun san tabbas da gabi da ya mu samu nasara akan lamarin nan to amma abin da ya kamata a yi da an ga yayin biyu kawai mun fi so a tashi tara ba mu izini mun ga mutum ko mu yanzu bari a fara ba da wani abu kai da daddare yanzu ka zo gida ka same ni sai mu zai ka ci wani abu amma dai wannan dai gashi bana ta kare in dai wannan kutuwa kaga yan kutuwar uban shi ba abin da suka sani kullum suna gurin nan ko makarantar yayin da ba su ba amma yanzu abin da za a yi tunda mun gama da wa'annan yaran yanzu kuma mu je mu ci gaba da sabogin ya za a yi mu samu jama'a duk da dai wa'annan yaran musa ka san ba su da matsala a cikin lamarin komai da komai za su yi aiwatar maya kawai yanzu dai abin da ya kamata yanzu mu zo yanzu mu je gida in na je gida da dare in ya shigo sai mu dan san me za yi kenan yanzu abin da za a yi shi kenan wai warin me nake ji haka ne idan ne kafin gun bayan gida ta iya yiwuwa yaran nan ne suka taru a wajen bari na je nan salamu alaikum sannunku wallahi ai can bayan gidan ne na ji wallahi da an riga an cicika mana da wannan tukufin shine na ce bari na zo na ga ya menene wai yake faruwa ne wanda kai yake mana kiran sallah ba wani rabin da ya zo ya ba mu kayan aiki ya ce mun je wajen zaben nan mu kore kowa wallahi sai mun kashe wallahi sai mun kashe wallahi sai mun kashe wai ta'addanci wallahi sai wani rabin din da kansa ne ya ce a ji a yi shi ya ce ya isa yanzu duk cikin nan akwai ɗansa babu sai magoya baya akwai matarsa amma me dalilin da zai sa kai ma fa karka manta da cewa fa kai karatun nan daga baya wannan harkar ka zo ka shige bai kamata ya zamanto cewa ana amfani da kai wajen yin bangar siyasa ko kuma yin magudin zaɓe ni abin da nake so ka gane ko shine ta yadda hargitsi abin da ya shafi harkar siyasa ba naka bane ka tsaya ka yi gudanar da rayuwarka ko ka koma makaranta ko kuma ka zo mu je a kai ka kasuwa abin da ya cancanta kenan ma yawa na san kana jin magana yanzu abin da nake so wannan abin da yake hannunka abin da nake so a gane shi ne ai duk wannan zamu zo kowa aje guda ne mu mun tuko wallahi mun tuko wallahi mun tuko wallahi
wai wannan fiya wata ne kake sha na ce ma ku aji kai ka bari suwar ne haka suwar sai ka ba hankali ustaz ne ba gaban musulmi sai an je na dan wuya ne dan wuya ni ustaz ne sai dai ustaz yayi magana da ustaz da bada ba gaskiya ba gaskiya ce shi ne ai mu kai mai kayansa ba sa kannansa dan malam zo shiga gidan nan ka kirawo mana wani rabin ka ce zo madam da aka yi madam lafiya madam wata lafiya wani rabin ustaz ne mana wa'azi yasa zuciyoyin mutum suka yi wani ustaz mu yanzu gaskiya wani rabin hancin da kuke ne ko mu yanzu za mu aje ma yau ustaz ya mana wa'azi ba ko mun aje wani rabu ya ganka haka me ya faru kuma na ga mutanen nan da muka musu kayan nan kuma ga sun dama da ka me ya faru kai dai bari na jima da yake a wasu sun daina wannan harkar an yi lamarin siyasa nan zai kai mana kuwa zai kai mana Allah da me ya faru to yanzu gashi ma da kayan da muka kai mai din na kawo da shawara a kai mai gashi mun kai mai ya da mana da su ya ce ai musa yayan mu da yayan mu to ya za mu sa yayan mu su can mu yayan mu suna maka ba sani ina za mu je mu kira su za mu da dauko su da kaukar to mun sa sun ce yanzu ba su ba wai wannan ustaz din nan mai kiran sallar nan kullun yana kofar masallaci wai shine zai musu yoyi wa'azi menene ya kusa kawo mun wannan kayan yanzu ga sun dawo da kayan shi usai mu yau sau 500 ba shi zai yi musu wa'azi shi da kai ka san ustaz din nan fa duk da ɗan kan kuɗi ba ka san shi dai don ba shi kuɗi shi kenan kullun ta Allah yana jikin masallaci ka sani ne wannan da mun ba shi kuɗi wanda bai sa ne mada ba mun ce mai yazo ya same mu a gida ba yanzu gashi daga tafiyar mu gashi ustaz ka ga hadda wannan abu fa ka gama da da wannan abu hadda ita ka gama da wannan dai assalamu alaikum aga ma ustaz kai shi ne wa kenan gida sai sa barka da malam barka lafiya aiki ya al'amura alhamdulillah aiki shi ma ka gane ni ba wai ne abu ba na gane ka ba ku ne wanda na ga wajen karfe 12 yaran ku suna talin da kuna talin da fasta ba ai ku ne ai na gane ku mu ne ma sannun ku da zuwa sannun ku da zuwa ai ustaz abun da ya abun nan mun samu yara zama muna neman nasara a siyasar mu tabbas kuma yaran nan sun ce ga abun da ke iko daman ku ne kuka samu sama da kuka je kuka ba su haba hauna rabar ai nasara da kake gani a gurin Allah take ba wanda ya isa ya baka nasara ba Allah ba sakamakon me shi Allah shine yake bayar da mulki ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so wannan aya ce ta alkur'ani ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma yayi nuni da hani na cewa duk abubuwan da ka riga kasancewa me ba za ka sa naka ba ba za ka sa yan uwanka ba bai cancanci ya zamto a ce kuma ka zo ka sa ƴaƴan wasu mutane suna gudanar da irin waɗannan abubuwan ba wannan dalilin ni na je na samu mada na gaya masa na ce masa wannan ta'ada da suke yi su bari ba harka ce mai kyau ba kamata ya yi siyasa ta zamanto hanyar da za a samar da ci gaban al'umma hanyar da za ta gyara tarbiyyar mata da matasa ba hanyar da za ta lalata mana al'umma ba magana ta gaskiya wanda rabu ni ne na je na same su na gaya masu wa'annan abubuwa yawwa yanzu ka ga daga wannan kaga wannan ka sa abin ina amma da ba ta mana abin nan kasan su kuɗi ne zai je sa su dawo ya musu wa'azi ka gani ba su kuɗi ba shi haba kai ustad haba ustad ai shi cin wannan hanci na bashi shi ai cin hanci da ka gani a'a ai shi cin hanci
da ka gani da rashawa ai ba ma shi addinin musulunci ba hatta kundin tsarin mulki na ƙasa ma ai ya haramta ci ga shi mu da ustaz din nan ai malam mutane ba su da tsoron Allah wai yanzu a ce yaran mutane za ka ɗauka ka dinga sa su banga siyasa su ne ta da ta'addanci to in dai haka ake in dai haka ne harkar zaɓe a ƙasar nan to gaskiya sai mun samar da sauyi bari ka gani naji an kira sallah magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba. Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba. Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba. Magudin zaɓe da ta'addanci a siyasa ba da ni ba, ba jama'a ta ba goro mu. Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba. magudin zabe da ta'addancin siyasa ba ta ni ba magudin zabe da ta'addanci a wajen siyasa Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba. Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da mu ba. Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa can ka siga da. Magudin zaɓe da ligimar zaɓe ni ba ruwana. Magudin zaɓe da ta'addanci ba da ni ba. Magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba. yawwa suna na Abdullahi Lawan Kangala magudin zaɓe da ta'addancin siyasa ba da ni ba na yi nan yawwa wannan sako ne daga Hajiya Mai Ramusa shugaban hukumar zaɓe ta ƙaramar hukumar Makarfi